idan har baka mutu ba a yau din nan mutuwa muka yi. Ke a wacce ranar iska ce ta sauya alƙiblar makamin da na jefa? Da ba samu wannan akasi ba da yadda mijin ke sheka haka duka su ma za su sheka. Ba don kukan yan uwansa ya ɗauke masa hankali ba a ranar tabbas da wannan kan naka ya rabu da jikinka. Kai mintuna 10 na baka ba ƙari ba ragi, abubuwan da baka kammala su. Idan ba haka ba in har ya riga ya zo to ka sani mutuwa za ka yi. Jira ya kare! Ki kira shi ya zo ɗin, ba sai ya jikin dutse ba. A zukatan duk mutanen da suka taru a nan zan rubuta labarin mutuwarsa to. Kira shi. Shi kenan, domin share hawayen uwa haka zalika mata da ke cikin damuwa. Yanzu nan zai zo, duk girman runduna ko dabar da kake da ita zai ratse ta